Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan gidan TV na Abubakar GPR's Online Tech. So gaskiya za ku ɗan yi haƙuri saboda hidimar sallah da muke da shi, abubuwa sai a hankali. Akwai wani update da nake so na nuna mana, wato yadda za mu je mu ci daily combo na Pixel Tab. Pixel Tab wannan wato wannan kenan. Pixel Tab by Pixel Bus. So kamar yadda kuke gani yana daga cikin mining da nake yi. Wannan ita ce gona ta online kenan. Wato ina nufin wannan shine gona na inda nake zuwa, kamar yadda kowa zai je gonan shi shuka ya jira amfani, haka mu muke yi insha Allah. So gashi nan kuna gani za mu je gwada muku yadda ake cin daily combo shi. Yanzu kamar mun shiga hakan nan. So ga nan gurin launch button nan za mu je saboda mu buɗe shi. So gashi yana buɗewa haka kamar yadda kuke gani. So gashi nan ya buɗe. Daga zaran ka shigo, abin da zaka fara nan zaka taɓa kai claim abin da ya tara maka. So kai claim haka, so kuna gani zai ci gaba da tarawa kenan. Zai ci gaba da tarawa. So shi kuma wannan combo namu da za mu ci, anan za mu zo mu gan shi. Wato anan gurin kenan. Ina abin nema yake ne. Okay. Aha. Kamar yadda kuke gani, anan za mu zo mu gan shi daily reward. Sorry, ba daily reward ba, an rubuta reward ne kawai a gurin haka. Da na so na sa kalin muku shine ku gani kamar haka. Yana nan ana haka a dungun nan dai. Kun gane ba? Nan a dungu yake anan. So kun gane ko? Shi za a taɓa. So daga zaran mun taɓa shi zai kawo mu nan. Akwai daily claim da ake kullum zaka zo ka claiming, kamar irin da na hamster da kuke gani ake zuwa a yi shi na yau na gobe yana ƙaruwa har zuwa babban level. So kun gane za ka yi claim haka. So ni already na riga na yi claim. Yanzu yana ce min sai bayan awa bakwai da minti 1 second 30 da wani abu zan zo na ƙara claim. Sai za mu zo mu taɓa nan gurin start ɗin nan gurin kenan don mu fitar da shi sai ya fita. So nan kuma shine gurin cin daily combo mu. Za mu zo mu ce play. In muka taɓa shi, so kun gani ya kawo mana su gasu nan da yawa, wasu abu kamar NFT hakan nan. So abin da za a yi shine zan dinga sa mana dukkan wani combo na ranan, sai kowa ya ga hoton sai zo ya ɗauka yayi kamar yadda aka saba. So zan je in duba nawa hoton yanzu, daga wanne ne zan fara ɗaukowa yanzu. Yana saka shi ne ina ga kamar okay, yana nan a gallery. So gashi nan. So kun gani yanzu wannan da kuke gani shine za mu je mu ɗauko a farko mu sa. Kun gan shi nan? So mutum zai iya dawowa ya zo ya duba ya gan shi mai kyau saboda kar ya ɓace mishi. Kun gan shi nan? Haka yake. Yauwa. So idan muka zo gashi nan a nan gurin, kun gan shi, za mu sa hannun mu akai haka mu kama shi, mu jawo shi zai zo cikin nan. Kun ga ya zo cikin nan? Sai mu ƙara komawa kuma mu ƙara minimizing. Mu je mu duba har yanzu mu nuna gefen shi. Kun ga wannan mai ɗan hulan? Shine a gefen shi. Shi za mu zo mu nema sai mu sa a gurin. So kuna gani ai kamar yadda muke yi, ga nan mai ɗan hulan shi za mu zo mu sa a gurin. Kun gani? So haka za mu dinga yi, mu ƙara minimizing. Mu zo mu duba gashi nan wannan. Kun gan shi? Shi za mu zo mu ɗauka mu sa a gurin. So kun gan shi gashi nan a nan. Za mu ɗauko shi mu zo mu sa a gurin. So kuna gani? So za mu ƙara minimizing. Mu zo mu duba na ƙarshe gashi nan shi ma wannan kenan. Za mu zo mu sa shi ma a gurin. So za mu zo mu neme shi gashi nan a nan. Sai mu zo mu sa a gurin. So muna gama sawa zai ce mana check. Za mu check ne abin da muka sa daidai ne ko ba daidai ba. Kun ga abin da za su bayar 276,000 ne za su bayar in har ka sa daidai. So za mu zo mu gwada mu sa mu yi checking mu gani don na check. Kun ga ya ce congratulations, you have 276,000 coin ɗinsu na Pixel ɗinsu. So kun ga sai mu zo mu yi claiming anan, za mu danna claim. So kamar yadda kuke ganin mun riga mun yi claiming, mun samu reward ɗin. So kuma kar ku manta ba, akwai sauran abubuwa da ake yi na reward na su, kamar a ce claiming da sauransu dai haka. Akwai tax nan gurin za ka zo ka taɓa zai baka tax. Kuna gani? Duk wayannan za ka zo ka ci, ka zo ka yi joining nasu za su ƙara maka. Kun ga yanzu wannan 10,000 ne. Haka dai gashi nan yadda abin yake. So haka mutum zai zo yi kullum. Kuma yanzu wannan da kuke ganin shi nan, shi yana tsayawa ne kowane bayan awa 8.
amma kowane lokacin ka zo za ka iya claiming. Yanzu kun ga ɗan wannan zuwa da muka je muka yi daily combo nan har ya tara wajen 900 da guda ɗaya a bugun da na claim. Kun gani ya dawo zero ya yi claiming. So haka ake yi kullum kullum. So na san wannan mining ɗin da yawa daga cikinku ba sa yi saboda ina yawan kawo muku mining, so wasu sai su gani kamar ko link yayi yawa. Gaskiya ba haka ba ne. Wasu mining ɗin sukan zo su ko da a lokacin da kake da su da yawa sai ka ga mining ya zo mai kyau, mai potentials. So abin da ya kamata a irin wannan gurin shine kai ma ka samu ka ɗan tara shi ko da ɗan kaɗan ne ka yi, at least zai kai wani abu. Zan ajiye muku wannan bidiyon, zan sa link kuma insha Allah sai kowa ya samu yayi wanda baya yi. Wanda kuma yana yi sai ya ƙara himma. Da fatan dai Allah ya sa mu dace. Na gode. Da Allah kuma kar a manta idan an zo ana kallon bidiyon nan a dinga ƙara sa YouTube channel ɗinmu ana mana subscribing da Allah saboda a promoting channel ɗin. Na gode sosai.